matsala ta zubar jini da kuke ta tambaya. Shi al'ada ta ya mace kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya tsara ma duk wata ya mace za ta yi jini a wata. Idan har ta yi jini fiye da wata to akwai matsala. To wannan bidiyon da zan yi ya shafe ki. Har idan kin ga jini ya ki tsayawa, to wannan jinin tabbas ba na al'ada ba ne, kamar yadda kuka san jinin al'ada kalarsa daban, na ciwo daban. Shi yasa ake cewa a shiga makaranta domin ku gane jinin al'ada. Kai ko baki shiga makaranta ba, yau da kullum kina ganin jini na al'ada kin san kalar shi. Wanda zai zo kuma in ba shi bane zaki gane. To idan kina samun wannan matsala ta zubar jini ya ki tsayawa, wannan bidiyon naki ne. Matar da kuma take fitar da jini koko daga an yi saduwa da ita sai jini ya biyo baya kuma ba na al'ada bane, wannan bidiyon ke ma naki ne. Matar da ta haihu jinin shi ma ya ki tsayawa, wannan bidiyon naki ne. Uwa uba waɗanda suka yi fulani ko allura ko ƙwaya ko na sawa a hannu, al'ada ta zo sai jinin ya ki tsayawa, wannan bidiyon naki ne. Sannan matar da ya zamanto, na'am na faɗi fulani, idan mace ya zamanto ta kasance ta daina jinin al'ada wanda shekarunta sun tafi kuma ta san ta yi watanni bata ga jinin al'ada ba, to kwatsam sai ga jini ya fito mata, wannan bidiyon ke ma za ki yi amfani da shi. Akwai wanda ba haihuwa suka yi ba kuma infection ba ne, ba kuma allura ta yi ba, amma kuma jini ya ki tsayawa, wanda ake tunanin iska ne, to wannan bidiyon naki ne. Duk wani abu da ya shafi jini wanda yake fitowa, bidiyon nan naki ne. Mace da take tare da juna biyu sai jini ya balle mata ko ya ta zuba, kuma wannan jinin ba na al'ada ba ne, mafi yawa mun sani cewa in dai mace ta yi ciki ba ta al'ada, to za ki yi amfani da wannan. Ga yadda za a yi amfani da shi. Ku je kasuwa inda ake sai da sake-saki, garin magani, ku ce don Allah kuna son a baku ya'ani sassaƙen ɗinya. Idan kuma kai ɗan ƙauye ne iri na, ka je ƙauye, ɗinya, bishiyar ɗinya ga ta nan, sai ka sassaƙo sassaƙen sai a busar da shi. Bacin an busar da shi sai a daka shi. So idan aka daka shi sai ya zamanto ya zama gari. Idan kuma a nan bariki ne ko cikin gari inda za ku je ku samo garin sassaƙen ɗinya, to shine ake samu, sai a ɗibi ƙaramin cokali. Ga mata mai infection, ga mata mai allura, ga mata mai zubar da jini, duk wani ɓangare na zubar da jini, in dai ba mai ciki ba ce ke, za ki wato dafa shi ƙaramin cokali, sai a tace shi sai ya huce, sai ki sha da safe. A ɗibi ƙaramin cokali a dafa shi da daddare sai ya dahu sosai, sai a tace a bar shi ya huce sai a sha. Mai ciki wadda take zubar da jini, ita ba dafawa za a yi ba, za a ɗibi ƙaramin cokali sai a jiƙa shi, kamar da safe za a jiƙa shi, duk inda aka ƙirga ya yi awa 3 a jiki, sai a tace sai ta sha. Duk wani abu da ya shafi zubar jini, to ku gwada wannan sassaƙen ɗinya, in Allah ya yarda za a samu waraka. Idan aka fara aka ga jinin ya ɗauke bai dawo ba tsawon sati 1 ko sati 2 ana sha, musamman kwana 14 ana shan wannan garin sassaƙen ɗinyan, amma jinin bai tsaya ba, to maza a garzaya wajen likita, ƙila akwai wani abu a cikin mahaifa ko a mara. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba ku lafiya, mu kuma Ubangiji ya sa mana cikin mizani da duk wanda ya tura ma 'yan uwa.